Askalin da sauraron mu barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saurare da ku bisa wannan kafa, da fatan za a gyara zama domin a sha labarin namu na daidai lokaci wanda ni Omar Rigo na shirya kuma zan gabatar muku da su. A yau ne wato kungiyar dalibai ta nan jami'ar Abdul Jofo suka yi wata sanarwa domin jan kunnen wato zuwa ga gwamnati domin shaida musu irin alkawalin da aka dauka musu, to ya kamata a ce lokaci ya cika, ya kamata kuma a cika, wanda daman wato sun yi kira yau da kusan sati ko kuma wata guda da ya wuce domin nuna idan ba a wato biya musu bukatocinsu ba suna nan domin nuna bacin ransu. Ga kuma yadda wato sanarwar ta kumsa. Da farko dai muna ƙara kawo goyon bayanmu ga 'yan ƙasar Mali da suke gwagwarmaya domin ganin cewa sun kare demokradiyya a ƙasarsu. Baya ga wannan muna kira ga gwamnati da dukkanin haɗakan ƙungiyoyi na 'yan siyasa da duk abin da suke yi su sa amfanin ƙasa gaba. Muna kira kuma ga gwamnati da ta gaggauta biyan alawus na abokananmu ɗalibai da ke ƙasar Cuba. Wato wannan ɗalibai yau sun yi wajen shekara guda, kimanin shekara ɗaya ba su samu alawus ko guda ba. Muna kira gwamnati da ta gaggauta biyan wannan ɗalibai domin ganin cewa matsalolin da suke ciki a wannan ƙasa wadda ba tasu ba. Baya ga wannan, kamar yadda kuka sani da kuma 'yan ƙasa baki ɗaya, yau wajen sati biyu kenan da ƙungiyarmu ta ba da wa'adi ga gwamnati na sati biyu. Baya ga wannan wa'adi da muka bayar, mun zauna da gwamnati mun tattauna tare da shugaban gwamnati wato prime minister. Wannan zama tamu ya sa prime minister ya ɗauki wasu matakai wanda ya ce za su gaggauta tilasta shi a wajen gwamnati. Wannan matsaloli da muke fama da shi wanda shugaban gwamnati ya ɗauki alwashin zai magance su ne kame da matsaloli da muke da su na ɗakunan karatu da kuma matsaloli na ɗakuna na wurin kwana. Kamar da yadda kuka sani gabaki ɗaya da kuma da yawan ɗalibanmu suka sani da kuma mutane da yawa, yau jami'a ta Audu Mummuni da ke babban birnin Yamai na da matsaloli da yawa kame da wuraren ɗakin karatu da wuraren kwana. Mun ce ma shugaban gwamnati ba mu ce musu su ɗauko radison su kawo mu a jami'a ba domin mu kwanta ciki. Abinda muke so kaɗan ne, wato a zo a gina muna wuraren kwana inda za mu zamna mu kwana mu tashi in sai hatar mu ta yi ɗakin karatu mu ɗauki karatu. Baya ga wannan mun yi kira zuwa ga gwamnati da matsalolin da muke fuskanta kame da matsaloli na alawus namu. To gwamnati ta ɗauki alwashin za ta magance wannan matsaloli cikin 'yan kwanaki kalilan. Shi yasa a ganin halin da muke ciki a jami'a Abdulmun da ke Yamai, muke kira wa gwamnati da ta gaggauta ɗaukan matakai domin ta magance muna wannan matsaloli cikin 'yan kwanaki kalilan. In ba haka ba kuma, wato mu ƙungiyarmu ta ɗalibai da ke nan jami'ar Abdulmun da ke babban birnin Yamai tare da goyon bayan dukkanin ɗalibai na jami'a za ta gane mu bisa hanyar. Haka wato ita kuma daga nato bangaren hukumar sadarwa ta kasa cewa da CSA wato shi ne suka fara taron su da suke yi a kowane wata, wanda zai kuma za su dauki wato kwana 4. Za su tattauna bisa kan maudu'i da dama, musamman ma wato tafiyar da siyasa, tafiyar da wato amfani da kafofin watsa labarai a wani lokaci na siyasa. Ga dai yanda wato taron nasu ya kumsa. Yanda ana iya cewa 'yan siyasa, kungiyoyin siyasa da gungu na 'yan siyasa yakan iya tunkara gidan jaridoji wurin su sanar da kansu, su tallafar da aikin da suka ce za su ma 'yan ƙasa. To a dan lokacin da aka fara takarar zaɓe ta tashi, a wannan lokacin in kun lura hukumar koli ta sadarwa tana ɗaukan mataki na cewa su kansu parti politik akwai ta yanda za su tunkari gidan jarida, su kuma gidan jarida akwai ta yanda ya kamata su tahiyar da aikinsu. To a wannan zama ne za mu tattauna a ce wannan kuduri wanda ya shahi kama zaɓuɓɓuka kama guda 3 ko 4 da ke nan a nan Nijar ake shiryawa. An kuna tuni akwai zaɓe da ake ce ma election local, wato na ƙananan hukumomi, akwai na hukumomi na jiha, kuma akwai na 'yan majalisa,
in ya so akwai zaɓe na shugaban ƙasa premier tour da deuxième tour. To duka a wannan lokacin aikin jarida ba tare da wani ya ce an mai sa rai. Idan wannan lokaci ya zo dama akwai ƙorafe da ake samu na daga wajen ko 'yan siyasa ko kungiyoyin siyasa ko gungun su ma da aka yi sani da groupement de parti politique. A wannan lokacin maganin da a ce an kare wani korafi kuma maganin da su kansu 'yan jarida a gas sun yi aikinsu akan gaskiya kuma tare da an kare lahiyarsu, tunda cikin wannan kuduri akwai abin da ake cema security da journalist. Idan kungiyoyin siyasa suna son su yi aiki da 'yan jarida akwai ta yadda ya kamata su yi amfani yadda cikin tahiyar yawansu da suke yi na sanar da program ɗinsu a ce wannan 'yan jarida su ma an kare musu haƙƙinsu a cikin wannan tahiya. Da a wannan zama ne za mu tattauna akan wannan. Bayan shi akwai abin da muke yi yau da kullum, akwai komisiyon biyu da gare mu a nan hukumar koli ta sadarwa wadda suke aikin su musamman abin da ya shahi tahiyar da aikin jarida da kuma bukatar carte de presse. Duk a wannan zama wannan komisiyon biyu za su yi presentan aikin su a gani me ya kamata a yi. Bayan shi akwai abin da muke ce ma aikin da muka yi a wancan watan, shi ma a wannan zama ne muke tattauna mu gani abin da ya kamata a gyara a same hannu. Bobiel ɗaya ne daga cikin wato karce na nan birnin Yamai, wato sai dai mutanen da suke zamna a cikin wannan wato karce sun fara kokawa domin wani wato da suke wani daga cikin makwabtansu yana bata ko kuma yana gurbata muhalli, wanda hakan ya sa wato tuntuni sun fara wato domin rayuwarsu da kuma rayuwar 'ya'yansu. Ga dai abin da ya sa suke kokawa. Directement zani condamner mairie ba ma condamner wani mutum tunda su suka ce Niamey yala suke yi, suna ni Niamey yala wannan ayi su yale duk abinda ba yi cikin gari a gai sono muka gai sono aka ba mutumin ga convocation banza. Sai a la grande surprise mu gane shi yau ma an kawo mana ma agent na mairie da kansu da ya kamata su zo su hidda wanga abu da mutane suke rayuwa ciki da ba rayuwa bace an sabon. Kenan abun ma sai mu ce mu garaman meri ba ta aikinta su sabila in tana aikinta yan le public mun duka muna da takarrun kare namu duka muna da su, donc ça veut dire que c'est une place publique. Nulle part ba mu taba ganin da aka sai da une place publique a ce gashi sai le wanda mutum yana iya zuwa tsakanin mutane hakan ga ya zo yi construction gida, wannan ba zai ba. Me yana yi wannan élevage a chaque fois kuma mu sai ale mairie ta zo nan ta bashi une semaine et après aussi sai mu gani abin nan ba haka bane. Mutane anguwa babu kokarin da basu yi ba, tunda kun gani yanzu ma muna nan muna ta kwashe ruwa muna ta abubuwa, yanzu kuma mairie so nawa muka ce musu ga abin da muke ciki dan ba mu son tashi hankali ko wasu abubuwa su zo su yi magana su ce bako guda zai tashi kuma sai yayi shekara har yau nana. Mataki na gaba mu rayuwa yan mairie su doki responsibility kin sun ba su doka mu sai mu doki responsibility ta mu, parce que in bakin gidajen su ne ba za su rayar ba wanga abu ya faru da yara da komi. A ce ne aka fara wani wato taro na kara masu na sani bisa kan wato yadda ya kamata a yi amfani a yi aiki tare da wato jami'an tsaro domin kare lafiyar kasa a cikin karkara. Wannan taron ya hada wato manyan hafsoshin wato sojina da na 'yan sanda da 'yan kungiyar hula da kuma wato masu hannu da shuni domin taimakawa ko kuma sanin wato aikin jami'an tsaro a cikin aikin shi na kare lafiya. Ga daya daga cikin wanda suka tsara wannan taro da karin bayani bisa kan burin da suka sa a gaban a cikin wannan taron. Sanin kowa ne cewa tun daɗewa akwai matsaloli da suka addabi zamantakewar jami'an tsaro da kuma sauran jama'a. Wayannan matsaloli tun farin farko da kungiyar wato majalisar ɗinkin duniya da kungiyar tarayyar turai da kungiyar haɗa kan ƙasashen afirka da kuma sidiyawo da sauransu suka yi dogon tunani akan yadda ya kamata wato a shawo kan matsalolin tsaro, kuma ba za a iya shawo matsalolin tsaro ba sai an shawo kan matsalolin da suka danganci yadda tsarin tsaron yake a kankanin jami'ansa da kuma yadda suke hulɗa da sauran jama'a. To haka yasa wato da aka kaddamar da wato shirye-shiryen tafiyar da aiki tsakanin kasashen na duniya da kungiyoyin da suke tamaka da su,
aka kirkiro da wannan sabon tsari wanda zai yi aiki tukuru domin ganin gurin cewa jami'an tsaro suna aikinsu yadda ya kamata, su kula da kare haƙƙin bil'adama, su kula da tafiyar da aiki da yin taka tsantsan da duk wani abin da ya tanadi wato mulkin doka a cikin ƙasa wanda yake muhimmi ne a tafarkin demokrasiya. Duk wanda ya ce zai kawo wani sabon tsari muhimmi wanda zai sa aikin jami'an tsaro ya tafi da kyau sai ya hada da wato manya-manyan hukumomi nasu jami'an tsaron da kuma wato kungiyoyin fararen hula da wanda suke aikin kafofin yada labarai da kuma waɗanda ke aikin kotu wato manya-manyan jujoji. Su ne muka tara don saboda kowa ya fahimci mahimmancin shi wannan aiki da muka sa a gaba wanda yake sauran kasashe sun yi nisa a cikinsa. Mu ma kuma insha Allahu daga wannan lokaci za mu taka tamu rawar gani domin wato a cimma gurin da aka sa gaba. Mu dai abin da muke so, ka san dai sanin kowa ne cewa ana tsangwamar jami'an tsaro da takurawa bil'adama. To muna so jama'a su gane cewa jami'an tsaro ba jami'an kama karya ba ne. Jami'an tsaro daga al'umma suka fito, ba daga sama ba suka taho. Saboda haka su ma ya kamata su fahimci cewa wannan aiki da suke al'umma suke wa, ba wani shugaba ba suke wa ko wani babban hafsan su. A'a, suna yin aiki domin jama'a, suna yin aiki domin kare ƙasa da lafiyar 'yan ƙasa. Saboda haka su ma 'yan ƙasa ya kamata duk a lokacin da jami'an tsaro suke da buƙatar tallafi ko goyon baya, to su tallafa musu, su goya musu baya, in ma ta fannin tattara bayanan sirri da inda 'yan ta'adda suke laɓewa a san yadda aka yi wato zaman lafiya ya kasance mai ɗorewa a dukkan faɗin ƙasar mu. haka da wannan rahoton ne muka kawo ƙarshen shirin nan a wani malaman da suka magatar muku da shi ni da na rubuta na kuma karanto abokan aiki da sautaro labaran da rahoton nasu nake ce muku huta lafiya sai kuma gobe in hu Allah mai kowa mai komiyar da huta lafiya. Ya bismillah, Allah